Hey. Ijiya kowa na kuka da shi ijiya kayan caji ne da shi dan ijiya dan ijiya dan ijiya oh dan ijiya dan ijiya ne dan ijiya ne bai jin maganar kowa dangi har da 'yan uwa dan ijiya baya ji bai gani harkar da baya fi san ita yayi ita rayuwa da ɗan yanayi komai suke yiwa kwata-kwata ma gaba ɗaya bana a jikina sai ko gane fa Hello Nazi. Kai ka faɗi mu ka cikawa. Ina Mansi. Muna tare. Ku taho yanzu ina da kongon gida. Gaba ɗan ku ka tarkato min su ka taho yanzu. To shikenan ba matsala. Yanzu za mu dubo. Oga, lafiya dai? Me ya faru? Da aka yi na ji kana mamakin oga ya kira ka yanzu ne. No, oga ne ban taɓa jin ya yi irin wannan kiran da ya ba kuma ban taɓa tunanin yana fushi irin haka ba yadda yake magana. Ga dukkan alama akwai damuwa. Na yi mamakin irin kiran nan da ya yi. To, watakila Gariyo yana da solution ɗin wannan tambayi. To normal dare a ce cikin farin ciki ne to lalle da wata harƙalla ce amma tun da cikin baƙin ciki ne bacin rai kenan to lalle ina ganin guguwa ce za ta afka wata ƙasa kawai amma normal sai mu kaɗa mu gani ko. Oga. Kira amsa kira. Isowa a gare ka. Wane gari kake son aje a yamutsa? Wace rumfa kake son aje a tarwada? Faɗi na ka cikawa ta mu. Duniyar sama ko ta ƙasa yanzu ma cika aiki. Normal. Lalle ko ya ko daɗi da inda ka kai mu dole ne sai mun dawo. Kun san me yasa na kirawo ku? Ina son a je a ɗauko min mai gari tare da ɗansa Faruk yanzu nuzuran au nuzuran ko da busa kai ne kun ji mi na ce.
aikin gama ya gama. Shi kaɗai ne buƙatar ka? Shi kenan. Aikin gama ya Kuma matsalar kan ba babu ta. Kuma shi kenan. Nusura ko nusura yanzu a kawo sa. Shi Allah taimake ka. Wancan. Allah taimake ka. Barka da. Allah taimake ka. Alhamdulillah. Galadima. Galadima. Galadima nan ka zo ko. An gara kunni a ga guzu. Sarkin fada ne. An gara kunni a ga guzu. Sai an kara mai. Ai ka san ko yaushe shi kusa da shi adalin da yasa da kashe. To masha Allah. Allah ya kama. Ina liman. To gaskiya na. Abin da yasa liman ya tafi saboda mai alhama ya yi kiran dukkanin taron liman bai. Kwarai. Saboda fara shirye-shiryen wa'azuzzukan da za a yi gazu da. Gaskiya Shi a dalilin da ya sa ya yi can. Ka san ba warganta mai alhama ka yi ba. gaskiya na. Magana kaka take don ko ni jiya mun yi zama da His Excellency. Haka. Saboda shirye-shiryen dan abubuwan da aka dan gagarowa da shi na azumi da kulawa da aka basu. Ka san ana yi ko? Abin da to madalla. Allah ya gwada mana shi. To madalla. To babban lamarin abin da ya kamu da wurin ka bai girma jam. To Allah ya Tsakani da Allah matsalar yaron gata dan ijiya. Dan gidan su da mai buzu. Gaskiya na, Sule mai buzu ba. Wato yaron ga da shi da yara ne babu abin da suka yi mana cikin karkarar ga. In ba sace da kwaci-kwaci. Wannan gaskiya na. To a matakin mu na mu sarakunan gargajiya nayi da ni da majalisa ta iya kokarin mu. Gaskiya na ranka ne. To amma abin ya ci tura. Sosai. Ko ba haka sarkin ba? Haka yake ranka ne. To shi adalin da yasa majalisa ta yanke shawarar mu eskoka. Mu kama wanga kuka ko kuna magance mana wanga al'amari gwamnatance. Allah ya kike ka. Ban ji daɗin wanga al'amari ba. Ka san duk abin da ya taba ka ko taɓa majalisar ka ko taɓa mutanen gari ka san ban tare da shi. Wannan gaskiya. Saboda muhimmancin ka zuwa gare mu. Ƙwarai. Gaskiya. Ma Allah ya taimake ka ina baka tabbaci za mu yaƙi wanga al'amari. Allah shi Babu da. wanda ya ƙarfin gwamnati. Ƙwarai. Za mu yaƙi wanga al'amari. Gaskiya. Ba za mu je da shi ba. To madalla. Ai Allah ya taimake ka irin goyon bayan da kaka bamu da kai da majalisar ka. Ƙwarai. To ya zama wajibi duk abin da ya taba kai zama ya taba mu. Na'am. Saboda haka Allah ya hankuri. To madalla. Amma za mu yaƙi wanga al'amari. To madalla. Ya baka wanga To tabbaci. madalla. To lalle ina tabbata ma mai girma cewa a shirye muke Gaskiya na. ga dukkanin al'amuran da kuka bukata domin shekarun da an ce ka aika min akwai bukata ko Ka san akwai bukata ka san lokaci tenuwa ta yi nisa. gaskiya. Yanzu maganar da aka yi da mu da jam'iyyar mu ni karan kaina da jam'iyyar ta akwai bukata na maimai. To Kuma na san insha Allah za mu samu haɗin kanka 100% A'a. da kai da jama'a ka. ina mai girma cewa Allah ya taimake ka. ai da ni kaina nan da dukkanin majalisa ta Allah shi sarkin fara karanci Allah shi da. da dukkanin al'umma to shirye muke ba ku goyon ba Gaskiya na. ba dan koyin ba ko saboda irin ayyukan alherin ga da mun haka kun shi da maka karkara Magana kaduci ta. ko ba gaskiya ba Magana kaduci ta. Allah ya taimake ka ai ba mu da haufi kanka. To, Ma haufi kuma don Allah ya hankuri. a babu ko Wagga matsala za mu ɗauki mataki mai ƙarfi kanta. to alhamdulillah girma cewa muna godiya To wurin kai kai ajiyar godiya. To Kai madalla. karo ya garka. Akwai abin da ta yi. kariya ta gama da. Kai karo ya garka. Taimake ka. To madalla. Ƙara ku abin da ta yi. Ƙara ku abin da ta yi. Madalla. Ƙara ku Allah ya taimaka. Nan
da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Fitaccen kamfanin naku mai suna AMZ Film Production Sokoto sun sake zage dantse don zankaɗo muku wannan zankaɗaɗɗen shiri nasu mai suna Tsohuwar Gaba. Tsohuwar Gaba. To mina na ya kawo wancan wanga yankin akwai matsala. Ina son ka je gidan su Maryam ba tare da kowa ya ganka ba, ka kashe ta. Wannan shiri namu ya kumshi soyayya, cin amana, Ina Maryam? Ban san inda take ba. siddabar da kuma taskalewa. Kawai ku kasance masu dakon jiran wannan shiri namu. Abba, lafiya? Ina Maryam? Maryam kuma tana ciki. Tana ciki? Lahiya nika kai ka ta hargitsa haka. Zan baka damar sake gyara rayuwarka. Tun lokaci bai kore maka ba. Hey! Idan ihun ka hayaniya ne, ni kuma ihu na tsawa ce! Wannan shiri namu zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna AMZ Arewa TV 8 ga watan 4 shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 8 na dare. Mun gode, mun gode, mun gode. Kai, oh my god. Inna lillahi, inna ilaihi raji'un. To, su mutane suna so yanzu mu hana su ɗan ijiyayen abin da suke. Yaran nan da su muke amfani muna razana abokan gaba. Duk inda muka ga bamu da galaba, su muke tura su ce su hoshe mana akwati. Kuma ga mutanen gari na da muhimmanci yanzu irin babban mutum a ce irin liman, irin mai unguwa, sarki. Ce irin galadima so da bukata sauran mutanen gari. To mu kuma gaskiya abin da muke kallo duk bai muhimmancin yaran nan wurin mu ba. Anya siyasan nan za ta yi ba da su ba. No, ba zai yi ba, zai yi ba, zai yi ba. Maliman saurin gada kaga ina yi gidanka na zanna in ci ba. Allah ya sa ku mai sa'a don ni masallaci ne nan ne. To maliman irin yadda mai gari ke shihida mulkin adalci garin ga. Bai kamata irin wanga abu ya samu mai gari ba mu kama hannu a murungu. Gaskiya ya kamata a san matakin da an ka dauka. Ni na riga na yanke mataki. Wani irin mataki ka zamu maliman na riga na yanke hukunci. Hukuncin da kuma na yanke zan je ko ta wace hanya mai kyau ko mara kyau wallahi sai na ji an hidda da gari. Ba a haka nan sarkin wada mu yi zanga-zanga ta lumana mu tara samarin gari mu jawo su mu haɗa musu ga abin da ƙorafin mu su shiga lungu-lungu sako-sako ta nan gwamnati za ta gane abin da amma mu har ta mai da hankali ta taimaka mana amma ba mu wa gwamnati kana maliman ka hakamanci kwanan baya da ni da mai gari mun je har inda ciyama mun kai ƙara akan wanga lamari amma ya ce zai ɗau mataki kuma har yanzu matakin bai ɗauka ba. Ai yanzu ka san matakin da za mu ɗauka mu tara samarin gari. Ka yo mana an gaya samari. To
a ta ga sako ko ina ayi zanga zanga shikenan malima sai gwamnati ta lura da cewa shin bi a korahin mu yanzu dai kana nuhin abu dan sarkin karma wanda an ka ba sarkin sama shi wanda an ka ba sarkin shi zanna yan tunkara sai taro mana sauran sama shikenan ina ganin haka yayi haka za a yi Allah ya sa a dace amin amma ka abin babu dadi sai amin wara haba a ce me gari na tsare kwana 3 wanga aikin zarafi na kuma babu wani labari wanga aikin zarafi na wallahi cin zarafi na Allah ya sa na roki sarkin da sarki Allah ɗebe mun ga yaro albarka ai karshe ne aka kai mai gari bai warin uba ne ba Allah ya shirya su Allah ya shirya su shikenan ma haka kamata ai shikenan Allah ka tayi ai kokari shikenan haka za a yi ka tara su haka za a yi in Allah ya so zan je in tinkare yaro nan amma wallahi tallahi wanga wallahi ba mu ɗaukar wanga cin Abdul. Barka Zara ya kike? Lafiya lau ya aiki. Alhamdulillah. Da Allah Dr. Abdul wani taimako nika son ka yi. Taimako kuma Zara? To, wani irin taimako na kike? Dr. Abdul magana ta sirri ce. Sirri? To shikenan zaki iya shigowa ki zauna. Bismillah zauna ga kujera na. Zara kin ce sirri ne kuma kin san nan wurin kasuwanci ne ko da washe mutane za su shigo. Bismillah ina sauraron ki. Ciki ne. What? Ciki ba kika ce Zara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin ya haka ta faru Zara? A'a, kake ce tsotsayi. In zaki yi magana kawai ki yi magana sai ko wannan ba tsotsayi bane. Me yasa ku mata wai idan kuka kamu da su sai ku je ku yi abin da ma idanun ku rufe yake? Yanzu wani idanu kike son jama'a unguwa su kalle ki ko iyayenki? Duk tarbiyyar da aka baki tun kina karama har zuwa girman ki yanzu ya zama na banza kenan. Zaki zo ki ce min tsotsayi ne. Ni dai da ta'addu da Allah ya akwai da za a yi. A zubar da cikin. Zara, kin san cewa mu musulmai ne kuma addinin bai yarda da a ce mu zubar da ciki ba. Kin san cewa yana daidai da kisa. Idan nayi haka kakki manta cewa ina iya shiga matsala ko kuma ke ki shiga matsala. In fact ma cewa in abin ya zama na koda na ce zan yi ya zama na in baki kije baki aikin daidai ba za ki iya samun matsala. Don Allah ka taimaka min. Don Allah ka rufa ni asiri. Don Allah. To naji yanzu abin da za a yi shine ina son ki bani lokaci in ɗanyi nazari saboda yanzu ma haka ina wani aiki ne kin gane ni ki ban dan kwana 3 haka idan nayi nazari na gan abin da ya kamata to idan naga akwai matsala kuma gaskiya ba zai yi ba idan kuma na gan ba matsala nayi tunanin cewa hakan zai faru to zan yi kokari in ga ya taimake ki kamar yadda kin ce taimako idan ba haka ba gaskiya ni ba sai yadda zan yi ba. Shikenan Dr. Abdul don Allah a daidai ba. To, ki ban nan da kwana 3 zan yi tunani in gani. To shikenan Dr. Abdul na gode sai na kuma dawowa. To shikenan ba matsala. Nigeria. Hey! Alo. Kana ganin da wani bai tashi ba. Ya riga ya kwana bai tashi. Ijiya, oh,
ɗan ijiya.